gidiya goro irko bubure da irko hatta afo Nigeria kano amanne kana in yasu ma gasi ba irko da yaro ye ga kada man in yasu gana ana inga ga karum irko da ya ginda ba ima kamun bisa Abdul Yasir digana sai wallahi subha billah Nigeria ima kaga dole te gane lam yalid wa lam yulad kaji shehu barhama haihuwar ka ba ta yi ba shehu ba ka haifa ba haihuwar ka ƙarya ne wai a man haiti mana lam yalid wa lam yulad a man haiti mana shehu barhama a ne kai lokacin kigo irkon taka shehu barhama gobe tamara a gobe kigo irkon taka wai san ne wani mara wai dika ino ba ne da kan tariro wani mai wani hawa za a ni zan kai wa zagagai ne zalai zai aiwa in kare maka yi ba wallahi in kare faru to wai haya da mara wani kare wani kai wani fikira in ga gaba wai da warewa kai yangane lam yalid wa lam yulad warfosi wai ba yau kace a kudi da kuma da kirabar in ko sai haya ga yake a ga yadda kake ilmu diran da warewa kirabar ne a aran ne mate ya ko ba ko inda da amma wallahi man tiye borkur kan gane ne mai wati ne ko taka abodi boro inda makace a ko wala asti eske irka ce a fura shi aizai zina teriyar